Miskila. Miskila kayataccen kafce ne da kamfanin Al-Hussein Record masu birbiyar fassara suka fassara muku shi. Miskila kayataccen labari ne akan wani gawurtaccen shedan. Ba shi da burin da ya wuce ya ga ya mallaki mishkilin iko don addabar duniya. Shedanin ya shahara wajen kwamuso amare don ganin ya cika burinsa. Ya shahara wajen kashe mata, yayin da ya ga ba abin da zai kare da ke. Shi dai wannan shedani yana neman wani ahali ne wanda aka ba shi labarin cewa agon ahalin ne zai samu cikakken iko wanda zai ba shi dama ya mallaki shedanin duniya ya zama babban shedan daga cikin shedanin duniya. Hakan ne yasa ya yi wata ya nace wa amare. Duk yadda za a aurar to shi shedanin ya kware wajen ya je ya kwamaso su, sannan kuma ya kawo tsafinsa. Idan tsafin nashi ya nuna masa cewa wannan ba ta ɗaya daga cikin ahalin da yake nema, sai kuma ya sheke ta ko kuma ya tafe ta ya mai da ita shedaniya irin shi, ya baza su a gari, ya mai da su karan farauta don su farauto masa abin da yake nema. Kaito, sai dai kuma shi ga sharan naka kaddararsa ta sha haɗa shi da ɗaya daga cikin ahalin da yake nema. Bai tashi sanin ita bace ba, kwatsam sai ranar ɗaurin aurenta. A lokacin ne ya yi tozali da ita, idansa ya washe. Tabbas wannan kafce yana kunshe da cafakiyoyi fin wanda na furta a baya. Kai dai nemi kayataccen kafce na fim ɗin Mishkila na kamfanin Al-Hussein don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan fassarar daidai kulla halaka da wannan channel tamu ta Indian Hausa Channel TV. Da zarar mun daura ta hanyar danna subscribe don sanar da kai a koda yaushe.